Goma. Maza, babu na garin kwaki fa yau ba. Wallahi to kai ka ga nan ya taho ba ya zo ma mun sai mana garin kwaki ne ma wallahi. Wallahi komi ga nan haka da shi mun ko sun muka. Maza akwai garin kwakin nan. Garin kwaki. Dan ja wannan ga ya zo mu ji ko zai so mana. Na san akwai shi akwai kuɗi. Barka. Maza. Ya wuta. Oke, ka san su ne su ma a cikin sannan za su abin na yi. Bismillah ku fa. Da Allah inda mai goma cikin ku ya bashi. Goma.